Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta Kalas Hausa TV da ke babban birnin tarayyar Abuja, a shirinmu na kasuwa a kai maki dole muna jihar Legas, inda muka haɗu da wani matashin ɗan kasuwa. Azanta da muka yi da shi kamar haka. Da farko za mu so ka gabatar da kanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nazifu Lawal Adam, mai kamfanin Al-Nazif Enterprises. To, ganin wannan kasuwa zan iya cewa an kwashe kamar shekara nawa ana wannan harka. Alhamdulillah, gaskiya wannan kasuwa akalla ni dai na kwashe sama da kusan shekara 19 ina yin wannan harka. Na kusantin ina karami haka, ba karami can ba dai, mataki irin na gama makaranta na medium size, sannan muka fara wannan harka. Na ji ka ambaci kamfani. Shin wannan kamfani naka iya jihar Legas ne ko akwai wasu jihohi da shi wannan yake? Wannan shi kamfani gaskiya ba iya Lagos yake ba. Muna da reshe a wasu gurare. To amma kuma ita kanta Legas din da yake shine babbar cibiyar gurin da wajen mu yake. Muna alfahari da hakan, kuma a iya Legas din muna da reshe a unguwanni, amma kuma akwai wuraren mu a irin su Kano da duk wasu gurare da ake saka irin harkokinmu wanda suka shafi kayayyakin Larabawa wanda suke amfani da su. To, akalla wannan kamfani da a samu kamar mutum nawa da ke cin gaji wannan kamfani? To gaskiya idan na fito na ce maka ga adadin mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfani, zan iya faɗan ba daidai ba, saboda mu iya wanda muka sani haka na sama muka sani. To dalilin su kuma akwai waɗanda suke yin wasu abubuwa a ƙarƙashin su, akwai guraren da suke je suke kai kaya, duk jama'a da yawa dai gaskiya suna cin abinci a cikin ƙarƙashin jagorancin wannan kamfani a haka, shi yasa ba za su faɗi ba. To, wani abun ban sha'awa da ganin ka an san kayi karatun boko, amma sai ka rungumi sana'a. To, wani kira za ka yi ga sauran 'yan uwanka matasa ba sai sun jira aikin gwamnati ba su rungumi sana'a? To gaskiya ala'ayi halin a yanzu ba iya kasar mu kaɗai ba Afirka kaɗai ba, wurare ma da suka ci gaba ɗaya za ka tarar da su kansu 'yan kasuwan duk wani kwali da kake da bukata suna da shi. Sannan kuma a koda yaushe kowa akwai layin shi. Akwai wanda za ka gan shi ɗan bokon ne lamba ɗaya, amma kuma ba ita yake cin abinci ba. Kuma kowane bawa da ka gan shi akwai yanayin inda zai sha ruwa ko kuma zai ci abinci. Wani ma a cikin wanda suke aikin ko gwamnati ko wani abu, akwai wanda zaka zo ka same shi ma gaba ɗaya bokon tashi ba ta kwari ba, amma da yake da abincin shi a gurin ya je ya ci. To mu a wannan layin muka tashi bangaren kasuwanci, nan muka fi fahimta da shi kuma muke yin amfani kuma har gobe. Amma a haka in wani abu ya taso ta bangaren makaranta kuma mukan taimaka wasu saboda sanin yaya tsarin yake yi, waɗanda ba su sani ba kenan. To, wani kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa da su rungumi sana'a? Gaskiya a koda yaushe ina kira ga 'yan uwa akan su rungumi sana'a sosai, saboda gaskiya tana da matukar muhimmanci. Idan ka tsinci kanka a cikin aikin gwamnatin ba, to yana da kyau a ce kana da sana'a kasuwanci, domin shi aikin gwamnati yana da lokacin da za a ce lokaci yayi, za ka yi ritaya ko za a yi maka ritaya, za a yi maka kaza da kaza. To idan ka riga ka fahimci kasuwanci, ita kasuwa matsawar kana da lafiya, kawai mutuwa ce za ta raba ka da ita. Sai lokacin da aka ce kwananka ya ƙare, sannan ne kawai za ka haƙura da ainihin kasuwanci. Amma ba wanda zai ce zai maka ritaya, sai dai da yake kuma da lokaci da akwai kuma zamani kuma yana canjawa. Amma ba na jin akwai wanda zai zo ya maka ritaya a harkar kasuwa in dai lafiya lokaci. To, a ƙarshe menene fatanka? Fatana shine al'umma su zo su ci gaba da amfani da irin kayayyakinmu, su dinga amfani da su, ba ruwansu da ba dai taɓo harkar teloli ne ba ko kuma sai da yadi ko shadda. Amma wannan ba sai ka tsaya an ɗinka ba, ko yau sallah za ka iya zuwa ka zo ka siya kuma ka je ka saka shi. Sannan kuma duk abin da yake faruwa a koda yaushe, shi wannan harka ce ba sai ka jirawo ba. To, muna godiya da wannan tattauna da muka yi da kai a halin